Masu ruwa da tsaki a cikin sha'anin na harkokin da suka shafi al'ummar Isa da Sabon Birni sun sanarwa gwamna Aminu waziri tambuwal hakan ne lokacin da ya jagoranci wani ayari na jami'an tsaro a jihar nan da suka ziyarci fadar sarkin gobir na Sabon Birni domin tattaunawa da kuma kiyasin irin barnar da 'yan ta'addar ke yi a wannan yanki da suke kai musu hari a kai. Haka ma al'ummomin sun bayyana cewa wannan jawabin da sanata Ibrahim Gobir ya yi mai wakiltar Sokoto ta Gabas ba gaskiya ba ne. Kuma alhamdulillah duk lokacin da muka kira jama'an tsaron suna zuwa su kai ɗauki nan take wani wuri. Wallahi sojojin gana iya kai su. Kuma DPO muna godiya kwarai da gaske saboda abubuwan da yake muna sai godiya. Komi dare komi rana an ka ci ga wani abu ya samu ƙauye. Gwamna Aminu waziri tambuwal da yake sharhi dangane da abin da suka ambata ya ce shi kansa ya binciki gaskiyar wannan lamarin daga masu ruwa da tsaki a yankin da kuma jami'an tsaro a jihar nan. Ina tabbatar muku da cewa kafin in zo nan tun da bayanai suka fita daga hannun ɗaya daga cikin shugabanni da muke da su a wannan jiha na cewa wai sojojin Niger na shigowa Najeriya Sabon Birni local government suna kawo ɗauki. Na yi bincike ta hannun shugabanni na al'umma na wannan ƙaramar hukumar mulki, na yi bincike ta hannun waɗanda aka zaɓa wakilai na wannan yanki Sabon Birni Isa da kuma 'yan majalisar Sabon Birni ga sunan guda biyu. Na yi bincike daga bakin shugaban sojoji shi kai na GOC har zuwa shugaban civil defense. Babu inda wannan rahoto ya tabbata gare ni na cewa sojojin Nijar suna shigowa Najeriya suna kawo ma 'yan Najeriya ɗauki. To a matsayinmu na shugabanni kada mu kawo abin da bai tabbata ba mu yaɗa ga duniya, ba daidai ba ne. Gwamna Aminu waziri tambuwal ya ja kunne tare da yin kira ga al'ummomi da shugabannin karamar hukumar mulkin Isa da Sabon Birni da kuma na jihar nan da kada a yi wasa da lamarin tsaro a mayar da shi siyasa. Kada mu sa siyasa a cikin al'amari musamman na tsaro. Al'amari na tsaro, al'amari na kiwon lafiya, al'amari na ci gaban jama'a ba a sa siyasa a ciki. Wajibi ne a matsayinmu na waɗanda aka zaɓa, wajibi ne na waɗanda Allah ya ba shugabanci ko na sarauta ko na limanci ko na jami'an tsaro ko malamai mu haɗa kai mu ga cewa mun kare al'ummarmu, ba wanda ya tsabbace gefe yana wasu maganganu wanda ba su da madogara ba. Sati kusan biyu da suka wuce mai girma ministan 'yan sanda na Najeriya wanda kowa ya san jam'iyyar da yi a jihar Sokoto ba ɓoye take ba kuma kowa ya san wadda na yi, da kan shi ya kira ni ya gaya min cewa akwai tanadi da ake son a yi na a kawo mobile barracks a Sabon Birni, kuma yana kira gwamnatin jihar Sokoto ta ba da haɗin kai a tabbatar da an haka. Nace mishi minista ko gobe kuka son ku zo Sokoto mun shirya duk abin da kuke so na jami'an tsaro da zamu baku a matsayin mu na gwamnatin jihar Sokoto, shirye muke mu haɗa kai da ku mu tabbatar da cewa an samu ƙarin tsaro da inganta tsaro a Sabon Birni da sauran sassanin jihar Sokoto. Haka ma gwamna Aminu waziri tambuwal ya kai irin wannan ziyarar a karamar hukumar mulkin Gwaranyo. Muhammad Gazali Muktar, labarun RTV.